rahama ka kai haske kabarinsa ka sa ya huta, mu kuma Allah ya samu cika da imani, amin. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Allahumma ya rabbani ya jallaka tamamini, na daina shiga rudani, ka sani maso addini, kai min rahama dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Sai na yi salati kullum a annabi kowane halu, na yi wa sahabu da alu, in ta yi asahalu alu, yamar adu'a dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Allahumma almananu ya maluku amru zamanu, Allah don ɗahaminu domin hasken alƙur'anu, kamar rahama dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Ya kalikuna mai kowa, wani masani kan kowa, saukar ajali na kan kowa, ba jinkiri ba gaugawa, za ya cin mana komai nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Kullu nafsin za'iqatul mauti, magana daga rabbil izzati, kaliki masanin auqati. Allah sashi a aliyatu jannati, President Umar Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Shekaru nasa 59 duniya ta san ya shahara, haliki masani bai hatara, dole ne sai ya amsa kira, bai cin haka damun fansa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Tawalle a aikin gwamna ya hambaka arzikin kanna, ya tumbuɗa ayyuka kanna, al'ummarsa suna yin murna, har ya karɓe ƙasa dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Kamin gwamna da yi duk abin da yake so sai da yi, jihar ta zamo abin koyi, ba gida ba motar yayi, cikin burin dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Da ni da masoyin Umaru muna magana a cikin suru, na ce masa ya lafiyar Umaru, ya ce ai lafiya ta karu, ashe ajali ya yi kusa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Da ni da masoyin Umaru muna magana a cikin suru, na ce ya lafiyar Umaru, ya ce ai lafiya ta karu, ashe ajali ya yi kusa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Tawalle Allah ya shafe ma laifin da kawa al'umma, na alkhairi Allah saka ma, ya yi maka babbar rahama, muna tafako mai nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Tawalle Allah ya yafe ma laifin da kawa al'umma, na alkhairi Allah saka ma, ya yi maka babbar rahama, muna tafako mai nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Kasar mu gaba daya mun rena shi, na yar aduwa mai kishi, da wanda yake kaunar shi, har masu ganin laifin shi, su mar'adu dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Zamanin mulkin yar aduwa ya ma'aikata mai tsarawa, kasar mu abin so da yawa, wasu an kai kan farawa, shirin aikin ya yi nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Amana ne yar aduwa, mai akidar ceton kowa, a shiri nasa ba gaugawa, sannu ba ta hanawa kaiwa, wurin tafiya mai nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Mai amana ne yar aduwa, mai akida ne san kowa,
shiri nasa ba gaugawa sannu ba ta hanawa kaiwa wurin da ke komai nisa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Rayuwarsa a bar kauna ce mai kama da ta sufaye ce, duniya a gurinsa mecece ya san mai shudewa ce baya hada malam Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Rayuwarsa a bar kauna ce mai kama da ta sufaye ce, duniya a gurinsa mecece ya sani mai shudewa ce baya hada malam Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Muna ta'aziyya a wajen ajiya turayyar aduwa, lai masa babbar abuwa ka samu tuwa hutawa kai marhama dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Muna ta'aziyya a wajen ajiya turayyar aduwa, lai masa babbar abuwa ka samu tuwa hutawa kai marhama dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Kisa hakuri ya je ya dada a bisa rasuwar baban gida mata wanne Umar sanda in shi da mumin shaida da raya kasa dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Kisa hakuri ya je ya dada a bisa rasuwar baban gida mata wanne Umar sanda in shahada mumin shaida da raya kasa dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Babban yaya Yusuf London da mai rota Yusuf London Alhaji Manir Musa ya fadan halin mata walle shaidansa ta sana rike dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Babban yaya Yusuf London da mai rota Yusuf London Alhaji Manir Musa ya fadan halin mata walle shaidansa ta sana rike dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Audu soja muna ta'aziyya Mustapha Musa ga ta'aziyya Allah sai cikin firdausiya fiye audu na sanin sito manya masoya gundan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Audu soja muna ta'aziyya Mustapha Musa ga ta'aziyya Allah sai cikin firdausiya fiye audu na sanin sito manya masoya gundan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Abdulmumin sarkin Kaduna, Iroshe ma gwamnan Kaduna, na funtuwa sa'in Kaduna Badamasi dan sarkin Kaduna, Allah ya ji kan dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Abdulmumin sarkin Kaduna, Iroshe ma gwamnan Kaduna, na funtuwa sa'in Kaduna Badamasi dan sarkin Kaduna, Allah ya ji kan dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Lahiru mangar ga taziya, muttaka rabe ga taziya, abba sai ya diru taziya, Ahmed Safa na taziya za mu yi muku ba dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Lahiru mangar ga taziya, muttaka darma ga taziya, abba sai ya diru taziya, Ahmed Safa na taziya za mu yi muku ba dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa dan Musa. Tanimu Yakubu kurbi nawa ta'aziyar Umar yar aduwa, Abdu mai goro mu kamika wa gaisuwa manyan abin kullawa sauran jama'ar dan Musa. Allah ya ji kan President Umar yar aduwa
ta nemo ya kobe kurfinawa ta'aziyar umar aduwa audu mai goro muka mikawa gaisuwa manir abu kurmiwa sauran jama'ar dan musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Wala saulawa muna aduwa zakadan majalisa muna aduwa sufika gwajo-gwajo ya aduwa dibci gwamna surajo ya aduwa Allah ya ji kan dan musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Wala saulawa muna aduwa zakadan majalisa muna aduwa sufika gwajo-gwajo ya aduwa dibci gwamna surajo yana aduwa Allah ya ji kan dan musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Malaya hamisu ya aduwa sauran jama'ar sa suna aduwa Allah ka amsa dukan aduwa dukan jama'a sun mai aduwa Umar Musa dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Mu Allah jira be kafinta Umaru alasa ya huta ambassador da Abdu yana fata jannatul firdausi ya same ta na shehu janar dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Allah jira be kafinta Umaru alasa ya huta ambassador Abdu yana fata jannatul firdausi ya same ta na shehu janar dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Aminu makera kusa kuri abinda yayi na alkhairi babu shakka za ya ga alkhairi Umaru baya da bakin buri halina sane dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Aminu makera kusa kuri abinda yayi na alkhairi babu shakka za ya ga alkhairi Umaru baya da bakin buri halinsa da kyau dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Inuwa baba ga taziya dan arewa Aminu taziya Mustapha balazan wa taziya sunusi da Musa taziyar president Umar Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Inuwa baba ga taziya dan arewa Aminu taziya Mustapha balazan wa taziya sunusi da Musa taziyar president Umar Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Ahmed Aminu yar aduwa muna ta'aziyar yar aduwa riba na yi jakai ya mikawa ai ba kamata yar aduwa sun haka zalan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Ahmed Aminu yar aduwa muna ta'aziyar yar aduwa riba na yi jakai ya mikawa ba kamata yar aduwa san gyara kasa dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Rabbana dan suratul bakara dan ma'ida sashi ya sha kausara siradi yake jaraba bulira hada masa yan matan hurra da turai mai dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Rabbana dan suratul bakara dan ma'ida sashi ya sha kausara siradi yake jaraba bulira hada masa yan matan hurra da turai mai dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Banda dai mutuwa ta yi gaugawa da ƙasa ta san ba fasawa mai kamar ruwa shi ke aikawa ko a yanzu ƙasar na godewa abin da ya yi dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Banda dai mutuwa ta yi gaugawa da ƙasa ta san ba fasawa mai kamar ruwa shi ke aikawa ko a yanzu ƙasar na godewa abin da ya yi dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa. Ya tsaya bisa gyaran nefa Umaru haka Allah ya nufa har abin ya fara karfafa kawai aka canza mai tsofa sai dai addu'a dan Musa. Allah ya ji kan president Umar yar aduwa dan musa.
ya tsaya bisa gyaran nefa umaru haka Allah ya nufa har abin ya fara karfafa sai kawai aka canza mai surfa sai dai addu'a dan musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa dan uwa ajali sako ne baya iske mutum tsaye kolo ne sahilin karba ta satilan ne in ya zo tafiyar karshe ne namuna tafa komai nisa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa yan uwa ajali sako ne baya iske mutum tsaye ko zaune sahilin karba ta satilan ne in ya zo tafiyar karshe ne namuna tafa komai nisa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa minista musa sada murtala shehu yar aduwa muhala mai masu ta'aziyar sanda gwamna malam isa yau da sun ce allah jikan dan musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa minista musa sada murtala shehu yar aduwa muhala mai musu ta'aziyar sanda gwamna malam isa yau da sun ce allah jikan dan musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa jihar kebbi gwamna saidu sannata kanti sanata hida ya kubula do sai alhamdu yawinu wa jamilu ya saude allah ya ji kan dan musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa jihar kebbi gwamna saidu sannata kanti sanata hida ya kubula do sai alhamdu yawinu wa jamilu ya saude allah ya ji kan dan musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa Muhammadu na raba kabinta masoyi ya cancanta mi masa ta'aziyya gata Umar Allah ya huta kai marhama dan Musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa Muhammadu na raba kabinta masoyi ya cancanta mi mar ta'aziyya gata Umaru Allah ya huta kai marhama dan Musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa zamani ne umar yar aduwa mun sadu yana min aduwa ni yar aduwa sai da aduwa Allah ka sa ya huta kai marhama dan Musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa ya ku jama'ar Najeriya gaba daya in kun shirya ku taro mu koma hanya mu ɗauke kyakkyawar aniya halin umar dan Musa Allah ya ji kan president umar yar aduwa dan musa Allah ya ji kan president